danna subscribe kuma ka danna ƙararrawa domin samun ci gaban shi da zaran mun ɗora. Mai gida tsaya mana, kai tsaya tun muna kurya ina maka magana ba ka ji. A'a. A'a. Me? Arjuma. Bala. Ni na fara tunani ma malam ko wani ne ya aike shi ko ya fara irin shaye-shaye na zamanin nan. To amma da Bala ya fara shan sigari. Ai za ki ga bakin sa ya yi duk. Ni dai ga shawara malam. Da rumamari da malamin hayya. Ka tattara yaran nan ka kai su can arewa mu huta. Arewa da ɗan aka kai wayannan yaran arewa. Bilal zai wuta zan sa wa arewa. Alƙur'an. Kai malam wani sa'in ma maganar da kake bakin ka shike bin yaran nan. A'a. Haka bane in ka san halin mutum ka zauna ka faɗa abin da yake a kai shine. Kana ɗaukan wayannan yaran ka kai su arewa. Za su shiga cikin torres. Kai idan ana magana kana sanyo wani turancin da ma baka ma iya nan ba. To, gidan ban taɓa rakin zuwa. Gaya mu. Yanzu dai in ka ibe su ka kai su can gidan hajiyanka. Kaga sai mu huta. Gariya. Yara sai ka ce yaya garki. Ka ɗaibe su ka kai su wurin hajiya. Wallahi ka ɗauki kan wannan kai su gidan hajiya. Hawan jini ne zai kashe ta. Mai gida. Na jinki. Ina ba da point a magana na. Ka fahimce ni. Ma fahimce. Samu fi jin daɗi. Haka ma takura mana suke yace yanzu yaushe rabuwanka da ka ce na yi kwalliya mai kyau. To bari zan yi. Yanzu nan kwalliya kika yi? Ai na gani. A ina ake sai da shekan ungulu kika samu kika labta ta kan haka shekan ungulu. Mai gida? Ke masu likita ki san mai da ke shekan ungulu. Hey, what's up, niggas? Gasa. Yo, Shelly, how far? Gasa, to that. How far to this? On lockdown, Wajen kan muka zo saboda kudin da muke baka muna so da Allah ka ba mu 50,000 a felu a fashion con. 50,000. 50,000 aka ba mu. Me that go 50,000? Wetin you want use 50,000 do? A fashion con. Oga. Muna da matsala da kudi ne. Oga akwai wata matsala da muke dan so mu dan yi defense ka gane ko? Muna so mu dan kare wannan matsala ke da mu. Muna da bukatar kudi ne. Da haka dan ciro mana ko da 50,000 ne za mu dan yi amfani da shi ne. Ka yi sani ba yawa. Kamar gobe ne mun dama da wadansu. To ya guji. Ban gaddagar ba zan bayar da kudin ba. Ko boy ni ba zan ba komai ba. Fiye salau. A to riki ne egbo. Na danne. Idan kuna da wanda zai iya zuwa an so muku kola ma dai yiye. Lon ṣe yin gan. Dan ṣe bi ṣe ya wèrè. Gbàgbé yẹn o. Ṣe ya wèrè ni. Ama oga o. Oga ya ya Boy ìwọ tó jẹ́ mola yìí. Mola yẹn lásán tó. Party ma worry. Ka keseke kai. Don't let me just change that for you. Oga ni na kan ne baka sani. Na wambo. Ko shi lo. Kasam ne sun ga ma. If you get person where you get where they for house where pass me make you bring am come here make I see come boy ẹni rí. ẹ̀gbọ́n nǹkan tẹ́ ṣe ò dá o. Wá nǹkan tẹ́ ṣe ò dá o ẹ̀gbọ́n. ṣé àwọn nínú kàtígórì kan ni. ṣèlú wàhálà rẹ wà. mo ní kẹ́ kúrò mi báyìí. mo ní kẹ́ ẹ̀wọ̀n wọn ìṣá mi máa wọ́n ẹ̀mí ẹ̀ má wọ̀ọ́dì mo wà mí báyìí fún yìí. Danna subscribe kuma ka danna ƙararrawa domin samun ci gaban shi da zaran mun ɗora.